Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da fitaccen matashi dan kasuwa kuma graphic designer. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna maka barka da zuwa Koguna Talk Show. Barka. Da farko masu kallo za su so ka gabatar musu da kanka. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Sabiu wanda aka fi sani da Jabala. Malam Ahmad Jabala, yaushe ka fara wannan sana'a kuma me ya ja hankalinka? Farko dai abin da ya ja hankali na ga wannan business. Tun ina yaro sosai, tun ina dan yaro dan matashi. Ina zuwa makaranta. Mahaifina ya kokari ya kai ni wurin business din inda ake irin wannan kasuwanci. Lokacin ni kuma yanayin yadda na fuskanci abin yana min daɗi, ina son shi. To da yanayin haka nan na dinga koyon shi har na kai ga matakin yanzu da muke ciki. Me ya bambanta kayan ka na sauran 'yan kasuwa kuma kana yawan samun kwastomomi? Me sirrin? To akwai wani abu da aka ce ma yin yanda mutum ka so. Menene in mutum ya tambaye ka ga abin da yake so ko kuma za ka iya kokarin ka yi mishi yanda yake so. To alhamdulillah ina samun wannan baiwar. Duk wanda ya bani aiki ya ce min ga yanda yake so, insha Allah ba zan bashi matsala ga aikin shi ba. Ina yin yanda ake so, mutane na yaba aiki na sosai. Ni kai na wani bi ina mamaki yanayin yanda mutane suke yaba aikin. Shin ko za mu iya sanin kalubalen da kake fuskanta akan aikin graphic design? Magana ta gaskiya, kalubale bai wuce yanayin rashin sanin mutane ba. Akwai mutane waɗanda za su iya baka aiki, akwai wanda fuskar shi za ta nuna maka cewa in ka yarda da shi ba zai ci amanar ka ba. Akwai cin amana, shine babban kalubale da ka fuskanta. Da akwai wanda da ka yarda da shi ka yi mishi aiki, to yadda nan da kai mishi ita za ta ja maka matsala gare shi. Misali ka ba shi aiki kai tunanin zai tura ma kuɗi ya ki tura. To dama shine dama dan me aka aikin dan a samu kuɗi sosai. To wani kuma idan ka mishi aikin ka yarda da shi, to babban kalubale zai iya ci kuɗin ka ya hana ka shi. Shine gaskiya babban kalubale. Gaskiya. Shin me zaka iya faɗa mana babban nasarar da ka samu dangance da aikin nan? Alhamdulillah, babban nasarar da nake tunanin na samu ga wannan business shine za a ga darajawa ga mutane ya yawaita gare ka sosai. Duk inda ka haɗu da wani ya ga business ɗinka wanda kake yi, wanda ya kai kawo maka kuɗi, baka neman komi gare shi, to yana sa ya daraja ka. To kawo ga darajawa da ka samu ga mutane shi babban abin da naka jin daɗi a kai, ita ce naka ɗauka matsayin nasara. Me yasa kuke ganin aikin graphic design yana da muhimmanci musamman ga al'umma ko 'yan kasuwa? Babban muhimmancin graphic design ga al'umma shine yana promoting business na mutum. Kamar ya? Kamar misali, in na maka flyer na business ɗin ka kai status ga online ko social media, to za a ga mutane suna yawan samun in contact ɗinka ga cikin aikin, kuma in mutum ya burge shi attracted ɗin shi, za ga yana neman ka ta wannan hanyar. To kaga ya taimake ka ya promoting ɗin business ɗinka. To mai yawancin mutane graphic design ina ga shine yake promoting ɗinsu. Haka ga sun samu customers da yawa sosai. Shin kana da burin kafa cibiyar koyarwa ko kamfani wanda matasa za su amfana da ma al'ummar duniya baki daya? Ina da buri zuwa nan gaba in bunƙasa wani babban wuri inda zan taimaki al'umma, in koya musu sana'o'i ta yadda za su dogara da kansu. Kamar yadda naka gani yanzu ina samun daraja ga mutane, ina so ya zama to duk sauran mutane kowa ana ganin su daraja. Wace gudunmuwa kake ganin zaka iya bawa wannan gidan TV mai albarka? Tabbas gudunmawa da zan iya bada a wannan wuri na talk show, zuwa na yanzu na ga abubuwa waɗanda ni kaina zan iya tallafawa. Insha Allah zan yi kokari ta gehen business ina abubuwan da nake iya bada gudunmawa akan su, zan yi kokari in bada su. Insha Allah. Muna godiya sosai. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da mu na subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Koguna Talk Show. Mun gode.